Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Tun a fari kai ne ni saka gwani ar-Rahman, wanda ko ina duka shi ne can mahadan, shi ya kirkiro baiwarsa ya sanya garin, gashi nan ina baitoti wanda babu ya shi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Rabbana kalin ka salati a gun sayyidina, sada dukkanin ahalinsa ɗagun amina, har sahabu su ma a saka na baban na fagen biyarsa su suka nuna tsananin kishi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Rabbana a saji koki gaba ɗaya na gari, Shehana Tijani da Gausi san baya su duk gari, wanda ya biyo bayan su ba zai fada garari, har da sayyidi Maulana Asamin hadashi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Sallama ga gatan kaunu macecin raina, sallama gare ka masoyi a babun nana, sallama gare ka na farko a gun Allah na, yarda in biyo baitotin san ba wani ƙarshe. Ya majinginar al'umma ba daɗin rabana, kai gaje ka karɓo sallah wurin kalikuna, wanda duk ka baya ɗauka ba za shi tsugunna, babu shi ko babu maraici dan kana tare da shi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Kai ka fara dukkan aiki kan bayi su iya, ka sanar da saura sun bi sauran sun kakiya, shi ko rabbi yayi umurni a kace makiya, ko wanda ya kawo ginji suka kace kan shi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Haka sun ka kama makiya su gadai bashi, ba su san barabi yana nan yana tare da shi, ko ina rasul ya dosa zai kada kafar shi, Rabbana ilahi yana nan wanda ya aike shi. Ya mai kiran duk bayi uban masu uba, babu wanda an na zamansa in ba rabe ba, wanda duk yake babatu zan bai san ya yake ba, shi yake tare duk wahala in gaddamu da shi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Rayuwar ga kararra ce shin ko ba haka ba, dan waka je kai nazari ba kama karaba, kar ka bi madadin duniya ba kawai waya ba, rayuwar ga yau kai ne gobe sai fa kashi. Na rike ka manzon Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya
kai ne sanadi. Wanda duk ya je da nabi shi zai samu fita, don kushi bane mai ceton baban binta. Wanda duk ya je ba ɗaha ina za shi fita, Rabbana ta'ala Allah ka sada mu da shi. Attarar ku dai ga namijin da ba shi da tsoro, jarumin ilahi ƙwararre wanda shi ya yi horo, tare da sahabansa waɗanda ba su da tsoro. Ya kan gadai ya kama haran tafiyar shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya so duniya kai ne sanadi. Wanda ya guje shi ku gane ba zai sha ba da ɗai, don kusan akwai wahalarsa sai an yi ɗai. Shi ya sani so zuciyata ta saba da kwaɗai, don ta kama mai cetonta ta je tare da shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya so duniya kai ne sanadi. Babu ya da ba zan ke fari ba, na fito da niyyar ni faɗi ba zan boye ba. Kai kadai kake kai ɗai babba ɗan babba, jamuje muna bayan kare ko da ba shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya so duniya kai ne sanadi. Duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Na rike ka manzan Allah ban saki abadi, kai kan zamo mun nagata ya Mahamudi. Sani kwankwada maka bege wanda san babu ya shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya so duniya kai ne sanadi. Annabin da shi dai ne dan mai girma, Rabbana yana kishi shi tsaya ni ga yama. Wa mara mai ta inzira mai ta walakin Allah harama, wai cikin su wai wane ne yayi wati ya shi. Lokacin da arna suka so su je su taɓa shi, nan wurin ilahi ya nuna yana kishin shi. Jim kaɗan gaba ɗaya kowa aka ɓata idan shi, babu wanda duk ya yi zaura mai gani da idan shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya so duniya kai ne sanadi. Sayyidi Rasulullahi baban Fatima, dan karabana ke bani abinda na nema. Duk cikin halittar Allah kai ne mai girma, wanda duk ya je san ba kai za shi gane kuran shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya so duniya kai ne sanadi. Sayyidi Habibullahi ka shafan kaina, duk abin da ni zan shirya ka bar ni da kaina. Taimaka ka sa hannunka cikin lamurana, ka bar ni in yi abin da wanda ba a san shi.
wanda duk yake son tsira ya je ya rike shi, in ka so shi sai kai koyi da duk halin shi, shi bane ba hanyar tsira wanda babu irin shi, Rabbana ta'ala Allah ka samu rike shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Ni Aminu dan Shakka Usman ke gaida ka, shugaba ka sa begen nan ya je can gunka, in ya je ka karɓa su ya ka sa albarka, albahar ga dukkan aiki ka bar mu saka shi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Nan wurin ke son ni tsaya ba dan gajiya ba, zunubai garan sun yi oba ba za su bari ba, in tafi ni dan ne kalbi ba zan motsa ba, in ta kiro baitoti gun wanda babu ya shi. Yawwa abokan tafiya ina gaida ku, sayyadiya babu rauda ina tare da ku, lawali mubaraka sai shi Isma'ilan ku, Isiya da Atika yar abba masoya gunshi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya kai ne sanadi. Na rike ka manzan Allah kai ne mafita, duk abin da ya zo duniya